akwai abubuwan da ake amfani da su wani lokaci 'yan Nijar ba su sani ba, inda ana amfani da wasu abubuwa domin a ruɗa kanun al'umma. An ce ƙasar Rasha ta kawo makamai a Nijar da radar masu hangen nesa, to amma duk da haka ana samun matsaloli na fannin tsaro wanda mun kasa gane cewa waɗannan makamai da an kawo da radar ina na aka sa su. Akwai wani da yi tsokaci dangance da wannan lamarin, ya ce yayi magana cewa Kabiru Messi yayi magana cewa an kawo makamai da radar waɗanda suke hangen nesa, amma an rasa ko ina na wannan makaman suke da waɗannan radar da ake amfani da su domin gano wasu 'yan ta'adda ko wasu miyagu domin a magance su. Za ku ji ta bakin shi cikin wannan bidiyo da muka kawo muku, kuma muna share wannan bidiyo domin shi kai inda muke bukata. Muna jin hankalin al'ummar Nijar, ya kamata ku san abin da ke muku ciwo, kuma ku zanyi amfani da ƙwaƙwalwarku domin ku iya ɗaukar maganganu waɗanda kun ka san idan kun ka ji waɗannan maganganu da jin su kun san maganganu ne na gaskiya. A bar yawo da hankalinku. Yau dai kowa ya gani ina abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar. Ana kashe mana ‘yan uwa, ana kashe bayan Allah, ana kashe mana sojoji, amma kuna nan dai kuna tarakiyar maganar ƙarya da aka muku na cewa za a kawo canji, za a kawo canji, za a kawo sauyi. Ya kamata ku iya ganewa, ku san cewa ƙarya fa ita ramin ta ƙwararre ne, ramin ƙarya baya ɓullewa. Yau kowa ya san da cewa lokacin mulkin Muhammad Bazoum an sami canji 100%, an sami sauyi ƙwarai da gaske, amma yanzu dai aka samu wasu daga cikin sojoji suka yi juyin mulki, suka kafa hujja na cewa ƙasar Nijar an zaka ne saboda tsaro ya taɓarɓare, saboda tattalin arziki ya karye, aka zaka aka yi juyin mulki, kuma yanzu ne komai ya lalace. Me ne ake sa ku ɗauki 'yan Nijar? Ana sa ɗauke ku mutane ne waɗanda ba su san komi ba, ba su san ƙabali, ba su san ba'adi ba, ba su san abin da ake ce ma ci gaban ƙasa ba. To yau kun gani ga hili, yau duk ɗan Nijar ya tabbatar da cewa wannan juyin mulki da aka yi abu ne wanda an zaka dan wata manufa, ba a zaka yi an yi shi don amfanin 'yan ƙasa ba, ba a zaka an kai wannan juyin mulki don 'yan ƙasa su amfana ba. An zaka an yi wannan juyin mulki don saboda wata manufa, a cimma wata manufa da ake son a cimma, don saboda kowa ya gani a ƙarara lokacin da ƙasar Benin ta ce ba za a jigilar man fetur ɗin Nijar a tsallaka da shi ta ruwa zuwa ƙasashen duniya domin a sayar da shi ba. Kowa ya gani yadda ta kaya, kowa ya ga yadda aka ta da jijin wuya akan wannan magana ta hana man Nijar ya tsallaka zuwa ƙasashen duniya zuwa a sayar da shi. Kenan ƴan kansu ne suke so, ba wai sun zaka ne ba don su tallafa ma talakawa. Suna faɗi ga baki amma ba cikin zuciyarsu ba. Ku sani, ku ƙara sani 'yan Nijar. Kan mai da kashi wannan yaro makaryacin nan dan Maradi, bai sunan shi Messi, dan kwallon nan yake ko wani Messi, wane ne Kabiru Messi, makaryacin duk duniya gaba ɗaya, dan zuka ta malle din, dan zuka ta malle wannan, yace wai an kama kan mai hangen nesa rada da wane ne da, to an ka rada kake tsoron wanda bai kama ka hari ba, to ka sa rada ta kalle shi kayan shi ka harin mana an gan shi. Kai malam, wallahi an ci maka farfagandi ko duk abin da aka ce ka farfagandi akan sa ne, to ka ɗebe mishi albarka, baya da umani. Waɗannan mutane sun kai mu sun baro kawai, sun cuce mu kawai, sun cuce mu, sun kai mu kasan mu, sun maida mu baya, sun maida tiyya a ta ɗoko 100% malam, sun zo sun kama na. Marmakon ku zo ku ce a saka ku a aikin yi, marmakon ku ce a baku matsayi, kuna ture a dawo da ku a baku matsayi, to bai yi muku ba ku zo ku maida mana ƙasa baya, ku maida hannun agogo baya. Yau ƙasar nan lokacin da Bazoum yake tsaye da ita, har ana jin sunan duk duniya gaba ɗaya, Nijar tana nan 100%. Yau dai gashi, yau kusan shekara guda dan birgi bai hau dan birgi ba, babu wani tubalin da aka dora aka ce an yi wani aiki kaza, sai dai a zo minister a ini a dawo, a zo fale a ini a dawo, babu abin da ake yi. Salar ma kumya ne suka jiya, ba wasu ba abiyan su, ba sa faɗi ne wallahi.
to gashi dai sun kai mu sun bar waɗannan su mutane yan damfara ne ka bar su kawai yan wannan ne yan fannaye ne inda suka je muku suka ce za su yi kaza ya ɗauki makudan kuɗi an ba su ai finance kin su finance su aka yi wai za a yi finance su za su haɗa ku da ta za su kira manyan su ce ku yi kaza ga yadda za ku yi ku ɗaya gwamnati kaza suna kama ku tura in ba da su ba za mu yi ne ba za mu yi ba da tura duk wata ƙaryar bakin mutum ba da bature ba zai yi ba ko nan da muke nan muna ƙaryar mu tashi mu tai turai in ba da muke zuwa mu yi aiki gidan tura mu wanke musu kwano mu wanke karnuka ba mu share gidajen su mu yi musu wane ne za mu samu kuɗi ne tsohon motocin da aka kashe kiya muna hawa anan ba su muke takama da su ba su ne muke takama da su gwanjo ko kaga ake kamun da nasu muke saka shi muke takama da shi malam gaskiya in ga maka malam in mutum baya da hankali to wallahi za a iya ce mashi shiga rijiya zai shiga kawai shine abin da zan gaya muku wallahi yara ku shiga hankalinku duk wani wanda zai ce muku bai son bature ga ku yi harkar shi bature ba yiwa a yi harkar bani isra'ila dole sai an yi harkar su dole ne ai tun da kaga balarabe wanda adda rijiyar mai ya harka da bature bale kai baki da baka da komai gonar kirki ma baka da ita gona mai bada kakawo ko lemu ko firin ko aboka ko gwaiba ko dabino ko mongoro ko wani abu daban ko zaitun ko anab ko ruman ko wani abu da ka sani ko batata patat manyok inyam babu abin da ka iya ka bada rake babu wani abin da muke furodi kawai sai bakan munta bakan anniya bakin ciki ba hasada ba ka san dan wanka shi samu ku ce wai za mu iya mu mu wani abu billahi allazi in damu ne adda matsayin turawa da mun kama su a wuya mun yayyanka su in damu ne adda matsayin su bature guda mai kuma rayuwa za mu yanka wuya shi wai ku zo kuna wani gaba da bature gabar ku ci abin da aka gaba ku ka turawan ku zo ku yi develop ta ko har ku zan wani abu sannan ku ki su haka ake yi in ci amana da kuke so ku kuna so ku cin mutunci ku karanta sheku su sanar sheku ku sa su yi investissement su yi komai da komai sannan ku ce su kwashe kayan su yi gare su kun iya komai kun san komai to ba ku da komai maciyar kadiba karukon da aka kama da suka lalace muka tattara mu muke saida musu mu ba su su doka su sarrafa wani abu su dawo mana da shi dan Allah dan annabi Allah shi wai in mutum baya da hankali bai gani in mutum bai ji baya gani in mutum bai gani baya ji haba yau dai ai ko dai muna yara kanana dai masu shekaru 50 dai mun ga wani abu a duniya mun gani kuma kasa ta ci gaba ai ba haka muka taso muka iska kasashen mu ba kai ni ana mulkin soja ma dan uwata ni ban taba gani gonga ba cikin daki ki haka rube mutum saboda Allah bai kamata kai to baki ko ba zan da afarfula ba inda bai sa kafa shi baki kai ni in ce mutuwa ta toga nake wallahi ban jin tsoron komai a kashe ni kan kasa ta amma ko ciki mai ma bakin fale na zaman kakin ka duba ka gani fakin da an san an sara inda ba ga baki yau an kai juyin mulki da Allah an babu gaskiya da ba an mance da firin juyin mulki baki in ba zan baya da gaskiya ki ko kun ba adali bane juyin mulki sati na akai ciki ya jima a ce ai kwana 15 ba wata an mance da firin juyin mulki to wannan gashi wa ana ciki wata 10 kamar jana akai kudeta ka san ko in babu gaskiya da zo an mance ki mutum kana zaune ko zaje baka ta kai ma wanda an ka kashe ma ƴan uwarsu kin dan ka san ka sara inda ba gaba ki mutum in kace namiji na da Allah kai aikin mazaguda kawai a wuce wurin menene mu talaka muke so ka ji mulki ka ce wancan bai iya ba ka to ka kashan tsaro handama da babakiri kuma su ne ake tsaro kuma gwanda ma na baya da na yanzu ke to me kake so a ce ma saboda Allah